Ai baby na yanda nake ji da ke nake alfahari da ke. Duk ƙananan yaran nan ba su isa su matso kusa da ni ba. Aba baby na ka daina kuri mana. Ni fa in dai akan ki ne wallahi duk ƙananan yaran nan sai dai su kauce. Haba Haidar. Kar ki damu ni yanda nake ji akan ki ba abin da ba zan yi ba. Haba Haidar ka rage kuri mana. Kar wani abu ya zo ya same ka. Ba wani maganan kuri kawai ku faso mu je in dai akai na ne wallahi kowa ya sani sai dai ya kauce mu je mana baby na. Wannan gayen ba su shigo ba sai wani washe-washe nake. Wallahi in na ga yaro sai na bubbuga mai ita wallahi kai. To baby, me ya faru? A'a, fitsari nake ji.